Idan mun yi waiwaye a dan tahiya kamar yadda masu iya magana kan cewa inda a ranar jiya Asabar ne babban daraktan gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN Alhaji Abdullahi Kulbali ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a gidan rediyo da talabijin na RTN na jihar Doso. Babban darakta Alhaji Abdullahi Kulbali na tare da rakiyar wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya ciki har da darakta na Tele Sahel Alhaji Usman Ibrahim da daraktar da ke kula da harkar kasuwanci wato kudade a nan gidan RTN Hajiya Mintu Musa suka gudanar da wannan ziyara, wannan kuma domin tattaunawa da magabata na wato RTN na jihar Doso kan irin kalubalen da suke fuskanta da kuma ci gaban da ake samu wajen gudanar da aiki na gari. Sun tattauna kan muhimman batutuwa kuma sun samu kayataccen tarbo daga Madam Rashida Nawada, daraktar RTN na jihar Doso. A bekar aikinmu Maimuna Sumana ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto. A dangance da wannan kokowa da ake nan ga gudanar a nan birnin Doso na takobi na kasa da ake gudanarwa shekara 2024, babban darakta na gidan talabijin da rediyo na kasa gaba daya Abdullahi Kulbali da ya gudanar da ziyara aiki a nan rediyon jihar Doso inda yake tare da babbar tawaga. A cikin wannan tawaga dai yana tare da rakiyar shugaban majalisa na ma'aikata Alhaji Arimi Sadi, kuma akwai shugaban na ma'aikatar Tele Sahel Alhaji Usman Ibrahim, kuma a cikin wannan tafiya akwai Isufu Ibrahim shi ma shine darakta kuma shine mai kula da kudaden na wannan rediyo, kuma akwai Mintu Musa ita ma darakta ce mai kula da fanni na kasuwanci. Akwai Hajiya Zainabu Barmai ita ma darakta ce na ma'aikatar Tal TV, kuma da Hajiya Fatuma Hamani ita ma darakta ce mai kula da duk abin da ya shahi wasu kayayyaki da kula da duk kudaden da ke cikin wannan tafiyar da ayyuka na rediyo na kasa gaba daya. A lokacin da shi kanshi wannan darakta na rediyo da talabijin na kasa shine Abdullahi Kulbali yake gudanar da wannan ziyara, lalle ya samu kyakkyawan tarbo ne daga ma'aikata na rediyon jihar Doso wanda ke da jagorancin ita kanta darakta ta nan rediyon Hajiya Rashida Nawada. Kuma wannan darakta ziyara tashi dai ya gudanar da shi ne a cikin birrika daban-daban, da farin da birrika na kula da shugabannu na wannan rediyon, sannan ya bi wuraren inda ake gudanar da zabarmanci da Hausa kuma da Fulanci, sannan ya huce wuraren inda ake kula da duk lahirin abin da ya shahi tsare-tsaren na wannan karahuna, kuma da ziyara aikin cikin wannan daki inda ake gudanar da duka lahirin ayyuka wanda ake cema studio. Mutuna muku da cewa dai wannan ziyara ita ce karo na fari da wannan babban darakta na rediyo da talabijin na kasa Abdullahi Kulbali ya gudanar. Shi ma manashi ya ce ya kasance ne a nan birnin Doso cikin wannan ma'aikata, ya leka ya gani ne irin tafiyar da ayyukan da wannan ma'aikata da suke, kuma ya saurare su ya ji irin matsalolin da ke fuskanta a cikin wannan ma'aikata ta rediyo da talabijin ta jiha. Mutuna muku da cewa da a cikin wannan ziyara shugaban wannan babban majalisar na ma'aikata na rediyo da talabijin na kasa Alhaji Arimi Sadi lalle ya doki bayani. A cikin bayanin nasa ya ƙara karfafa ne duk lahirin bayanan da shi kanshi wannan babban darakta ya bayyana ma wannan ma'aikatan, sannan ya miƙa musu da godiya da wannan kyakkyawan tarban da ma'aikatan na rediyon jihar Doso suka gudanar. A dangance da wannan babban zaman da aka yi lalle akwai bayanai da dama wanda suka yi tambayoyi, wannan tambayoyi da suka samu kuma gamsassun amsa, musamman abin da ya shahi fanni na biyan ma'aikata wanda an tantamna da shi ne a cikin 'yan kwanakin baya da suka huce, wanda babban majalisa na ma'aikata suka tantamna bisan shi da ya kamata a kara musu wannan albashi nasu. Dukka wannan bayanai wanda ya shahi fanni na horon da ya kamata a wannan ma'aikata, kuma da abin da ya shahi neman labarai da su kansu wannan ma'aikata ya kamata su yi a cikin jihohi daban-daban, daga wannan bayanai ya tabbatar da cewa alhamdulillahi wannan matsaloli ne wanda za a duba a gani hanyoyin da ya kamata a dauka na samun karbabban amsa a dangance da wa'annan. Mu tuna muku da cewa su kansu wannan ma'aikatan a lokacin da suka dauki wannan bayanai sun tabbatar musu da cewa alhamdulillahi wannan sakamakon da an ka meka musu ko kuma da wannan amsar da aka basu abu ne wanda su ma daga waje fanni nasu suna godiya zuwa ga wannan babban darakta da ya tuna da su kuma da ya kula da abin da ya shahi fanni na gudanar da tattalin rayuwar tasu. Wannan bambobin su ma sun ba su bayanan da suka shahi a wajen bangaren